ga bayani, Khalil ga bayani na. Ƙarshen ƙarya jin kunya, biki na soyayya akan gaskiya. Ga kushi mai zanda ƙwarya, ni dai kam yau na ji kunya. A kullum ni da masoyiya, cacin da waya babu gajiya. Tabbas na isa ta zuciya, ba ta da kowa sai ni daya. In zani gidansu sai da mota, abokina shi za ya jata. In za mu je sai mun hayauta, 6,000 ne nake biya. Yau in ce ina Malaysia, gobe in ce ina Saudiya, bayan kuma ina Najeriya. Allah ya fi ni na yi ƙarya. Da safe wajen karfe 11, na ce mata na tafi Saudiya. Bibi na kina nan a zuciya, ni kam gani a kasuwa. Har kama ba ta garawa, tagumi ne nake tunawa. Tafiyar kafa zan hargadan gaya, Allah sarki ne mai iyawa. In ya baka kai godewa, akwan atashi za ya yi dadawa. In kai ƙarya za ka sha wuya, na ɗauko da ku a kasuwar kwari. Ga jama'a sun yi ayari, cunkoso sun fi mutum 100. Sanato zali da masoyiya, ranar na ce na je Dubai, bayan kuma ina unguwar Dabai. Ta ganni da riga a baibai, gada ko a kai na sha wuya. Ta kalle ni da mamaki, gashi gabana dai ta yi birki. Ga kwakwalwa ta bar aiki, bare in zabga ƙarya. Kallon kallo muke ta yi, magana ma mun kasa yi. Gashi ni sai gumi nake yi, yau dai ga ƙarshe na ƙarya. A fuskar ta sai na jimari, wata mata ce da jinjiri. Ta bata ta ce mata mu bar kwari, matar bata ko dariya. Anan ne na shiga binkice, dan na gano ita wace ce. Na yi binkice na yi dace, yau dai na gane gaskiya. Ashe ita ma 'yar aiki ce,
soyayya irin ta mace ta lullube ni da zance. Yau dai ƙwarya ta fi ƙwarya, na rasa yadda zanayi. Kiranta nake so na yi, ga abin da yi mun nauyi. Ashe ciwo ne da ƙarya, shawara nake so na ji a gare ni in har kun ji. Wannan shine babban ƙurji da ya danne mini zuciya.